yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace fatiha a sallah a raka'ar farko ta biyu ta uku ta hudu, amma abin da suka karkata gare shi ne ana ɓoye basmala. Za a yi bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai a fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamina. Na biyu suka ce idan za a karanta sura, misali an je ƙarshen fatiha za a karanta ƙulhuwa, sai a ƙara yin bismillah a ɓoye, sai a kuma bayyana ƙulhuwa inda ake bayyanawa. Amma sai suka ce ban da suratul tauba, saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba. Ita in za a karanta ba za a karanta menene ba za a yi da basmala ba, don suratul tauba ko suratul bara'a Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba. Suka ce kuma idan mutum zai datsa tsakiyar sura ne ba farkonta ba, misali da ya bude sallah magariba Allahu akbar, yayi istiftahi yayi isti'aza, sai basmala bismillahir rahmanir rahim a boye, sai fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya je wala dallin zai shiga sura, min babil misal sai ya dauko ko a tsakiyar bakara wa id qultum ya musa lan nasbira ala ta'amin, kaman aya ta 61 kenan a bakara misali. To kaga nan tsakiyar sura ne ba farko ba, tunda tsakiyar sura ne anan me dace a yi? To anan ba zai basmala ba suka ce.